Mace da zai ta ce muke so mu ji har yanzu. Misali idan ka mutu yanzu. Kada a saka ka a ƙasa, ina kake so a saka ka? A auniya. A auniya. A auniya. To in an sa ka a auniya sama za a kai ka koko bai a bakka a ƙasan. A'a, to in aka bani a ƙasa zan shiga ƙasa. To ina sama za a ɗora. Kamar yadda ake neman zuma haka a sama? Yawwa. A samu itace masu ƙarfi tsakankani hai a ɗora. Tsakankanin gwafa haka? Yawwa. Kamar yadda ake sa auniya? In ma za a sa marufin a rufe hai a sa ƙofofi guda hudu. Saboda me? Saboda ina jin iska. Gaskiya ne. To misali, shi mai bishiyar bai da ranar sarewa kenan idan ka mutu an sa ka auniya. Ana iya ya bukata na hai su sayi bishiyar saboda kai kada dai ka wahala. Yauwa. Gaskiya ne. To ka ji babban mu. To banda wannan ga shawarar da ka bamu. To. Ita wannan shawara a ina ne ka taba jin an yi da kace idan mutum ya rasu da yamma. An taba yin haka ko? Ina ne mutum ya rasu da yamma kada a rufe shi da sahi. A manumfashi. Kai ka taba ganin wanda ya rasu da yamma ba a rufe shi ba ya farfado? Mana. A ina? Babban mu ya gani ni ma haka. Babban ku ya gani? To tunda ya gani ai na gani. Kai ma kuma ka gani? A ina ne? Manumfashi na ce maka ƙauyen manumfashi. Ƙauyen manumfashi. Wasu filanai ƴan uwanmu. Suka rasu. Sai kuka fasa rihe su da daddaren. Yauwa. Misalin 5 na yamma. 5 na yamma. To he kuka bar su da wannan lokaci ne har suka farfado? Ƙarfe 7. 8 na yi hai ya falka. Na sahe? Bai wasi Allah. Ai ka gani yana ya mummike. Ai ya tashi. Ndiko ngadde ndiyan kawo ruwa baba ya falka. Kawai. Bai wasi Allah. Ya suka yi goda suna kuka wayo bamai. To ashe yanzu ku al'ada ku ta Hilani. To. Idan mutum ya rasu da yamma kenan ba za ku rihe shi ba. Mana ba. Har sai gari ya waye misalin karfe 8 kamar yadda ka faɗi ko 9. Yawwa. Sannan ku rihe shi. In bai farfado ba. Ko 10 ai kowa ya karya ana nan wani yana zanne yana shafa mace ruwa. To in Allah ba da sa ai kaga ya falka ai kaga yana mimmita. Kaga yana hawo yana tada ya tsunci na kafa. Kawai. Ka ji wayo wanda embeli mun ji daɗi baba ya falka. To ka gani da an kai shi da mangariba an rufe shi ka gani da mun yi asara. Kawai. Tunda ko ya farko ba za a gani ba. Ko ya farko ba za a sani ba. Yawwa to ka ji. Tunda an riga an rufe. Tunda an riga an rufe. Bai wasi Allah. Kuma kuna sa ƙasa. A kashi 2 mai nauyi dan ga itace 3 ke. Ba yadda za a yi dai mutum ya taso ko ya farko. Kuma kun sa lifafa kun lullube har da fuska. Gaskiya ne. Rasa inda zai yi numfashi. Kawai. Ga zufa. To yanzu kai misalin ka idan an sa kuma ina tsoron wannan wanda ake ce masu mun bukum. Makaho kurma. Ya soma bugun mutum hai an rike hannu. To ka ce shi ne babban hujjar da ya sa ba ka so a sa ka a ƙasa. Yawwa shi ya sa ni ce ba ka a sa ni a ƙasa. Kada a sa ka a ƙasa. To shi a saman shi ba zai iya zuwa ba ne? Ayo ya zai ya zo ina ya san na hau ƙasa. Ina ya san ka hau sama da ya? Yawwa ina ya san na hau sama. Bai wa zai Allah. Shi yana nufi ai ƙasa aka kai ne je ta duba cikin ka burbura bai gani. Iko Allah. Ya ce hai wannan ya falfada. A tunanin ka kai mai wayo kenan. Ikon Allah. To ka gani Allah ya taimaka na yi mashi wani dabara iya sawo ta bai sawo ta. Idan bai gaska ba. Kai kuma baka barka ba ya aike nan. Ai haka ne? Ina nan dai cikin auniya. A saman dai ka yi bukata baka muradin a kai ka kasa. Ina shan iska. To yanzu ya za a yi musanan maka da 'ya'yanka idan ka mutu ka ba da shaidar cewar a saka a auniya. Haya faɗi masu a gida shekaiwa ne ya ce ya rasu ya ban maku wasi'a. Bari in goga mashi mutuwa. Na la kafanin nan sabi. Kana tina a bari mutum. Bashi in gama mai wannan tambayar. Bari in goga mashi mutuwa. Bashi ina mai tambaya ne. Ina da yara ƙanana. Kada ka mutu ka bar yara ƙanana. Yauwa jikoki ba su yi wayo ba akwai na goyo ni ko haƙori bai yi ba. To su ne za su hana ka mutuwa? a tausaya masu ba. To kai me zaka tare masu?
a gani yanzu in na sai kara na rike masu ai za su yi tsotso ko gaskiya za su yi tsotso to in ba kai masu ba ya za su yi to kai ke da arziki ko Allah da ya yi su kai da ke da arzikin su ko Allah da ya yi su a to in na dace in Allah ya bani to dai ni ma na ba kai gaskiya ne hayin sa ya hayin kai ma Allah shi kyauta mana. To ka gani ni na kai masu da kafa. Ba wani ya kai masu ba. Yawwa. Yan uwa suka sayo suka hana su gani ma na iso na kawo masu na. Gaskiya ne Rufa'i. To kaga an dashi. Gaskiya ne. Yawwa to bukumun kuma ba zai gani ba. Idan an saka a sama. To ai mu yanzu ina ka hiso sai ka zaba misali tunda dai ba mu san ga farko ba idan ka riga mu. Yawwa wuri gonar wa ka hiso a saka. Ko bishiyar cikin gari ba ta daji ba. Ta daji mana. Bishiyar ta daji ka yi bukata. Cikin gari ne yara matasa suna iya su sare ta. Kuma daji idan cikin gari ne ka ce mene? Cikin gari yara matasa da daddare suna iya su sare bushiya. To in sun sare ka sako kasa dai za a yi yadda baka so din kenan. Yi mana to aiki ya sa ni ke kin. To ta dajin amma sai dai a